Shin ko kun san wace ce macen da ta fi kowace mace kyau da kwarjini a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekara ta 2026? Kyau fa ba kyawun fuska kawai ba ne, har da wato kyawun tafiya da zamani yadda wato take jan hankalin duniya. A yau zan bayyana muku jerin jaruman Kannywood mata guda 10 da suka fi kowane kyau a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Amma kafin mu fara, ku danna alamar subscribing yanzu domin kada ku rasa sabon labarinmu ire-iren wannan. Kuma ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin jarumar da take a lamba ta 1 kyawun fuskarta zai iya sanya ku kuma ci sunan ku. Za mu fara da jaruman da ke a matsayi na 10 zuwa matsayi na 8. A lamba ta 10 muna da Safiya Abdullahi. Mun fara da Safiya Abdullahi wadda aka fi sani da Safa. A shekara ta 2026 Safa ta zama gwanar ado da salo inda tana tafiya kamar wato tana tafiya kan red cup ne. Fina-finan da ta yi a wannan shekara kamar Soyayya Mai Wuya su nuna cewa ba kyau kawai take da shi ba, har da wato salon yin gyara da basira. Kyanta na da wani irin sanyi da ke sanya kowa wato a lokacin da yake kallon ta. Shin kun yarda ta cancanci wannan matsayin? A lamba na 9 muna da Maryam Labarina. A lamba ta 9 muna da tsohuwar zuma Maryam. A wannan shekarar Maryam ta canza sabon salo gaba ɗaya. Ta bar yarinta ta koma wato cikakkiyar mace mai cikar wato halitta. Kyan fatarta da sabon salon kwalliyarta da sanya ta zama a bar magana a kowane taro. A cikin fim ɗin wata 6 ta nuna cewa kyau yana tafiya ne da basira da hikima. A lamba ta 8 kuwa muna da jaruma Momi Gombe. Waye bai san murmushin Momi Gombe ba? A shekarar ta 2026 Momi ta nuna cewa kyau yana tare da farin jini, da inda ta gifta hasken fuskarsa yana wato bi da ita. Ita ce jarumar da ba ta buƙatar kwalliya mai yawa kafin a wato ta ɗauki hankali. Murmushinta kawai ya isa ya sanya kowa wato marmarinta. A fina-finai kamar Gidan Sarauta, Momi ta tabbatar da cewa kyau da farin jini suna tafiya tare. Sai jaruman da ke a matsayi na 7 zuwa matsayi na 5 kuma. A lamba ta 7 muna da Aisha Najammu. Daga shirin Izzar So zuwa yau Aisha Najammu tana ƙara kyau ne kawai, tana da wani irin tsayi da kwarjini a matan wato arewa na asali. A shekara ta 2026 Aisha ta zama icon na wato sutura alfarma. Lokacin da kuka ganta sanye da tufafi na alfarma za ku ga irin wato kwarjinin da take da shi. A cikin fim ɗin wato ɗaurin aure Aisha ta nuna cewa kyau da al'ada suna tafiya hannu da hannu. A lamba ta 6 kuwa muna da Maryam Yahaya. Ga wacce kowa ke so, Maryam Yahaya. Bayan wato matsalolin lafiyar da ta fuskanta a baya, Maryam ta dawo a shekara ta 2026 da wani irin sabon kyau da ya ba kowa mamaki. Fuskarta ta ƙara haske, idanunta kuma suna wato magana. Fina-finai kamar Wolf, Maryam ta tabbatar da cewa ba abin da zai hana mace mai kyau ta sake yin kwarjini. Kyawunta ya fi na da domin yanzu yana tare da hikima wato da gogewar rayuwa. A lamba ta 5 kuwa muna da Hassana Muhammad. Mun shigo guda 5 na farko. Hassana Muhammad ita ce a lamba ta 5. Hassana tana da wani kyan da ake kira natural beauty, wato ba ta buƙatar kwalliya mai yawa kafin ta zama kyakkyawa. Fuskarta kamar rana ce ta fitowar safe, mai haske da wato tsafta. Ko bata yi kwalliya ba, fuskarta tana fitar da wani irin wato kwarjini da ke sanya masoyanta hauka. A shekara ta 2026 Hassana ta zama misalin yadda mace za ta zama kyakkyawa ba tare da wato wuce gona da iri ba. Kafin mu shiga manyan guda 4 da suka fi kowa kyau, wani abu na musamman yana jiran ku. Shin kuna tunanin Rahama Sadau ce ta 1 ko kuma Maryam Bucci za ta ci nasara, ko watakila Fati Washa ce za ta ɗauki matsayin? Ku rubuta mana hasashen ku a comment yanzu, amma ku tsaya har ƙarshe domin wacce take lamba ta 1 kyawunta zai sa ku manta da inda kuke a zaune a halin yanzu. A matsayi na 4 zuwa matsayi na 2, a lamba ta 4 muna da jaruma Maryam But. A lamba ta 4 muna da tauraruwar da ta ketare iyaka, Maryam But. Maryam But tana da kyan da yake wato unicorn wanda ba kowa ke da shi ba. Shekara ta 2026 fuskarta ita ce aka fi amfani da ita wajen tallace-tallacen kayan kwalliya na duniya. Kyawunta na mixed ne, wanda kyawunta ya sa ta zama daban a cikin sauran. A fina-finai kamar Ɓarauniya, Maryam ta nuna cewa kyau ba lungu ɗaya ba ne, yana iya zuwa ta wato hanyoyi daban-daban. Ta ce misalin cewa Kannywood yana karɓar wato bambancin al'adu.
A lamba ta uku muna da jaruma Rahama Sadau, sarauniyar Kannywood. Rahama Sadau ita ce ta uku. Rahama tana da wani irin kwarjini da ake kira class, wato ta san yadda take tafiya da mutunci da daraja. A duk lokacin da kuka ganta a shekara ta 2026 za ku ga ta ƙara zama wato matashiya. Kyawunta yana tafiya ne da basira da kuma sanin yadda ake jan hankalin duniya. A fina-finai kamar Mansur da aikinta a Nollywood, Rahama ta tabbatar da cewa ita ce tauraruwar da ta ƙetare kan iyakoki. Ita ce ambasado na kyawun matan arewa a duniya baki ɗaya. Sai a lamba ta biyu muna da Nafisa Abdullahi. Na san da yawa kuna tunanin ita ce ta ɗaya. Nafisa Abdullahi tana lamba ta biyu. Nafisa tana da wani irin kyan fatar da babu kamar ta. Ɗinkin da take yi da kuma yadda ta ɗauki kanta a matsayin queen ya sanya ta zama abar koyi ga kowace mace a arewa. Shekara ta 2026 Nafisa ta zama fuskar tallace-tallacen kamfanonin kwalliya da sutura. Fina-finai kamar wato Turmi Ɗaya ta nuna cewa kyau da iko suna tafiya tare. Nafisa ba kawai jarumar fina-finai ba ce, ita role model ce ga masu son zama masu kyau da basira. A matsayi na ɗaya kuwa wato sarauniyar ta shekara 2026, yanzu lokaci yayi ba za ku ji wace ce ta ɗaya. Jarumar da ta doke kowa fuskar kyau, cikin halitta da kuma wato jan hankali a wannan shekara ta 2026 ita ce Fati Washa. Wannan jaruma ta zo da wani irin kyau a ba ganin sa ba a shekara ta 2026, tun daga yadda take murmushi kamar sarauniya har zuwa yadda take ɗaukar kanta a cikin fina-finai kamar Labarina da kuma Gidan Badamasi na Fati ta zama tauraruwar da kowace mace take koyi daga gare ta. Kyanta ba na fuska ba ne kawai, ya zo tare da halitta mai ƙarfi da kuma wato sanin yadda ake jan hankalin duniya. Shekara ta 2026 Fati Washa ita ce definition na kyan mace a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ita ce King of Kannywood a shekara ta 2026. Wannan shine jerin jarumai mata 10 da suka fi kyau a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekara ta 2026. Shin kun gamsu da wannan jeri? Ko akwai wacce kuke jin an manta da ita? Ku sanar da mu a comment. Kuma kar ku manta ku danna alamar like sannan ku yi subscribing domin bidiyo na gaba. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Busawa da ke ce muku sai gobe. Idan kun ji mu da wani labari mai girgiza ku, sai anjima, na gode.